to dangane da ɗora hannu akan kirji kuma Imamu Malik ya samu wata matsala da ta faru da shi shine dama duk inda ake shugabanci jagoranci akan samu masu adalci akan samu azzalumai. Wani ya karbi mulki da ƙarfi, ba za mu ce da zalunci ba, da ƙarfi, sai yana son ya tabbatar da cewa ya samu goyon baya, sai ce ka zo ka yi mu baya, ka zo ka yi mu baya, ka zo, duk aka je aka yi mu baya. A saboda me? Ana tsoron ƙarfin mulkin shi. To sa'an nan sai bayan ayi mu baya kuma yaga yana so ya tabbatar da cewa mu baya nan da gaske ake, to ka zo ka yi rantsuwa in ka janye mu baya an kamata ka tasa ku, ka zo ka in ka janye mu baya an kamata ka tasa ku, duk kowa kuma ya yarda da haka, na janye mu baya ta mata ta tasa ku, wannan kowa ya faɗi haka, to ya samu tabbas kenan ba wanda zai janye mu baya assa, saboda matarsa tasa ku kenan, kuma aure wancan lokacin ba abu ne mai sauki ba. Ya samu tabbas hankalin shi kwance, sai aka je aka tambayi Imamu Malik, sai Imamu Malik ya ce ai wanda aka tilasta shi ya saki matarsa ba ta saku ba. Sai aka zo aka ce mishi to Maliku fa zai jawo ma matsala, me ya faru? Ya ce duk wanda aka tilasta shi saki matarsa ba ta saku ba. To kaga halifa yanzu hankali shi kuma ya tashi kenan, ba zai samu kwanciyar hankali ba. A taho da Maliku, aka taho da shi, wannan fatawar ka janye, ya ce ita ce gaskiya, ba za a janye ta ba. Gaskiya kenan kuma ba za a janye ta ba. An fahimta? aka yi ki janyewa, to shine aka sa aka yi mishi abubuwan da aka yi mishi marasa daɗi, har jijiyarsa ta sake, ya zo in yana sallah ba zai iya ɗora ɗaya kan ɗaya ba, shi ya saki hannu. To shine wayansu suka gani suka ce wai Maliku saki hannu yake, ya saki hannu amma da larura. Haka riwayoyinsu, aka labarin suka taho, aka ce har aka ji masa ciwo ya daina zuwa masallaci. Aka ce lima ghaba al-imamu an al-masjid fa qala li uzrin wa min al-a'zari uzru la yuqal. To abubuwan da suke faruwa kenan. Imam Malik ya tsaya akan gaskiya, ya jajirce, ya jure ma duk abin da zai faru mishi, saboda gaskiya din nan tana da wahala. Amma ka zauna kuna cin abinci kuna cewa ai manzo Allah ya ce falyughayyirhu bi yadihi fa bi lisanihi fa bi qalbihi wa zalika ataful imani. Yace sun dauki addinin sun sayar su ci shinkafan su da taliya, duk abinda kowa ba. In aka ce ka canza da zuciyarka, ai ya canza a cikin zuciyar shi, an ga wannan a fuskarka, an ga wannan canjin dangane da mu'amalarka da menene ba a gani ba, baka canza ba a zuciyarka ba. Wallahi ba haka bane. Da ka canza a zuciyarka, duk wanda ya shigo gida ko waje ko menene ya ji an ci faɗi wani abu game da gidan shi abinda ba shi da daɗi, yanzu za ka baya son abin yanzu.